Yaro ne, amma aka sanar da shi cewa rayuwarsa kanta ta zama hadaya domin Allah. Ba kuka, ba gudu, kuma ba gardama. Kawai ya ce, ka aikata abin da Allah ya umarce ka. Wannan ba labarin tsoro ba ne, wannan labarin imani ne. Wannan shi ne labarin Annabi Ismail alaihi salam, yaron da ya yarda da hukuncin Allah. Bismillahirrahmanirrahim. A yau za mu tsaya ne kai tsaye a kan rayuwa, imani da jarabawar Annabi Ismail alaihi salam. Annabi Ismail bai zo duniya cikin sauƙi ba. An haife shi ne bayan dogon shekaru na jira, bayan addu'a mai tsawo. Tun kafin ya fara magana, rayuwarsa ta riga ta zama jarrabawa. Annabi Ismail yaro ne da aka bar shi a hamadar Makka, wuri da babu ruwa, babu inuwa, babu rai, yana jariri. Amma Allah ya shirya shi. Yayin da yake kuka saboda ƙishirwa, Allah ya fitar da ruwan Zamzam a ƙarƙashin ƙafarsa. Tun daga wannan rana, rayuwar Annabi Ismail ta zama shaida cewa Allah yana tare da wanda ya zaɓa. Annabi Ismail ya girma cikin tsarkakkiyar rayuwa, babu gumaka, babu alfasha, babu yaudara. Ya girma da gaskiya, ladabi da biyayya. Alƙur'ani ya bayyana shi da kalma mai nauyi a cikin Suratul Maryam aya ta 54. Kuma ka ambaci Ismail a cikin littafi. Lallai shi ya kasance mai gaskiyar alƙawari, kuma ya kasance annabi ne manzo. A nan za mu ga yadda Allah ya yabe shi da kansa, da cewa shi mutum ne da yake cika duk wani alƙawari da ya ɗauka, ko dai alƙawarin da yake tsakaninsa da Ubangijinsa, ko kuma wanda ya yi da mutane. Wannan ba ƙaramin yabo ba ne. Ranar da ta canza tarihin Annabi Ismail, mahaifinsa Annabi Ibrahim ya yi mafarki yana yanka sa, wato rayuwarsa ita ce jarabawar mahaifinsa. Ba a tilasta masa ba, ba a yaudare shi ba. Sai Annabi Ismail ya ce wa mahaifinsa, ya baba, ka aikata abin da aka umarce ka, za ka same ni insha Allahu daga cikin masu haƙuri. Suratul Saffat aya ta 102. Wannan kalma ta fito daga zuciya mai cike da imani, kuma bawa da yake ya miƙa wuya ga Allah. Annabi Ismail ya kwanta ba don an rinjaye shi ba, amma saboda ya yarda da hukuncin Allah. Alƙur'ani ya ce a cikin Suratul Saffat aya ta 103, da suka miƙa wuya ga umarnin Allah. Wannan kalma suka ya haɗa uba da ɗa. A daidai lokacin da mahaifinsa Annabi Ibrahim alaihi salam ya ɗau wuƙa zai yanka shi, sai Allah ya dakatar da shi. Ba domin Ismail bai yarda ba, amma domin ya riga ya ci jarabawa. Allah ya ce a aya ta 106, lallai wannan tabbas shine bala'i ƙarara, amma da ɗa da mahaifinsa sun yi nasarar cin jarabawar. Sai aka fanshi Annabi Ismail da rago. Allah bai bar Annabi Ismail nan ba, ya siffanta shi da kalmar mai haƙuri, ya ɗaukaka shi, ya zama annabi, ya zama abin koyi. Alƙur'ani ya ce, kuma ya zamanto yana umartar iyalinsa da tsaye da sallah da kuma zakka, kuma shi yardajje ne a wurin Ubangijinsa. Suratul Maryam aya ta 55. Wannan shi ne nasara ta gaskiya. Labarin Annabi Ismail yana koya mana yarda da hukuncin Allah ba rauni ba ne. Haƙuri shi ne ƙarfin mumini. Allah baya jarraba bawa sai ya ɗaukaka shi. Mu zamanto masu umartan iyalanmu da ayyukan ɗa'a ga Allah, musamman tsayar da sallah. Wannan shi ne labarin Annabi Ismail alaihi salam, yaron da ya yarda da hukuncin Allah. Ku yi subscribe domin ci gaba da sauraron labaran annabawa daga littafin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.